Mataki a takalmin wani. Ɗorayi Voice of Wisdom. A cikin duniya kowa na son a saurare shi, amma 'yan kaɗan ke son su fahimci wani. Wasu lokuta mutum yakan zamo abin zargi, ba saboda abin da ya aikata ba, amma saboda yadda wasu suka gaggauta yin hukunci a kansa. Kalle shi nan, girman kansa ya yi yawa, bai san girmama kowa. Muna saurin zargi, amma ka taɓa tsayawa ka tambayi kanka, idan ni ne a matsayin safa? Ka sanya kanka a takalmin wanda ake zargi, ka yi tunani daga ɓangarensa, sannan ka yanke hukunci a kansa. Wani dattijo ya ce, ‘ya'yana, idan za ku gyara wani, ku tuna manufar gyara ita ce a sa su gane kuskurensu, ba lallai sai sun gyara a gabanku ba. Don haka kada ku damu, kada ku fusata. Hankalin gaskiya shine haƙuri, ƙarfi na gaskiya kuwa fahimta ce. Kafin ka yi magana, ka yi tunani. Kafin ka yi hukunci, ka ji a zuciyarka. Kafin ka zargi wani, ka sanya kanka a takalminsa. Wannan shine Ɗorayi Voice of Wisdom, murya mai tuna maka, kafin ka ɗaga yatsa ka zargi wani, ka tabbata zuciyarka tana da tsarki.